Na farko, namiji ya kasance yana da ƙarya. Idan na ce ƙarya, ina nufin namiji ya kasance mai fariya ko mai nuna shi wani ne ko mai nuna yana da wani abu. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Abu Rauda Hausa TV. Sunana Khadija Usman Yusuf. A yau mun kawo muku abubuwa guda uku wanda kowace mace ba ta son namiji ya kasance yana da su. Na farko, namiji ya kasance yana da ƙarya. Idan na ce ƙarya, ina nufin namiji ya kasance mai fariya ko mai nuna shi wani ne ko mai nuna yana da wani abu. Duk lokacin da namiji zai zo gurinki, zai tabbatar ya yi abu wanda zai burge ki ko kuma ya yi janyo ra'ayinki ta hanyar ƙarya. Na farko kenan. Na biyu, mace ba ta son namiji ya kasance ƙazami. Ba ta son namiji ya kasance ƙazami. Kowace mace tana son ka kasance mai tsafta, mai kwalliya, mai yawan gayu da ƙanshi a koyaushe. Na uku, mace ba ta son namiji mai yawan surutu. Yawan surutu barkatai mara ma'ana. Duk namiji mai yawan surutu na sa mace ta ɗauke ka a matsayin gara ko kuma gaja. Hakan kai kuma zai janyo a wurinka ka ɗauke ta kamar ba ta son ka ko kuma ka dinga mata wani kallo. Ba haka bane ba. Wannan surutun da kake yana janyo raini. Idan kana surutu barkatai mara ma'ana zai janyo raini. Za ta raina ka, za ta dinga kallon ka gaula ko kuma wani gara. A taƙaice wannan abubuwa guda uku yau su muka kawo muku. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha ta Abu Rauda Hausa TV domin jin ƙayatattun abubuwan da za mu ci gaba da kawo muku a kodayaushe.